مسلم وبعزتي كل. akwai takarda da aka rubuto, na ce zan duba in ga wanne majalisinmu ne a cikin majalis ɗin da muke da shi ya fi tara tazurai. A karanta a wurin karatun tafsirinmu na iyaye mata sai suka rubuto wannan takarda. Ka iya cewa wannan takarda saƙo ne daga 'yan matan maƙarfi zuwa ga samarin maƙarfi. Wai tudun wada ko cikin gari, mu tafsirinmu na maƙarfi muke yi, kowa da kowa yana ciki. Ga abin da takardar take cewa: Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, don Allah muna roƙon da ka shirya karatu na maza domin jawo hankalinsu dangane da fita waje da suke wajen neman aure, bayan mu kuma ga mu a garin sun bar mu. Kuma mutum kuma a saurara kuma mutum ya je ya ɗauko wadda bai san asalinta ba, kuma bai san irin tarbiyyar gidansu ba, kuma na san take cewa kuma na san insha Allahu duk irin macen da mutum yake nema zai same ta a cikin wannan gari namu mai albarka. Don Allah malam a jawo hankalinsu akan haka. Sannan don Allah malam a saka mu a cikin addu'a, mu ma Allah ya kawo mana mazaje nagari masu imani da riƙo da addini da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode, Allah ya albarkaci iyalinka ya tsare su, amin, na gode. Wannan shine saƙon da suka rubuto. To da aka rubuto tambayar, a cikin tambayoyi aka rubuto a karatunmu da muke yi na tafsirin matara a babban masallaci na ranar Lahadi. Sai na ce to wannan tambayar ba ta da buƙatar amsa, kuma wannan muhadara babu buƙatar sai an yi ta. Iya duk abin da ya kamata a faɗi kin faɗa a takardar. Gara kawai a ɗauki takardar a je a karanta musu saƙo daga gare ku. Abin Malam Usman ya ce kai, wato akwai fa aiki ko? Abin da ke faruwa shine, bayan mun gama karanta takardar a masallaci a wurin tafsiri, sai wata mata ta ce wannan matsalar ba wai iya maƙarfi bane kawai ɗabi'ar maza ce, su ba sa son matan da ke garinsu, sun fi son su je can wani gari su je su ɗauko. Aji kuma su ma mazan wai wulaƙanci suke yi. Wa alaikum salam. To. Kai. To ai kai matan ka biyu ka ba da shawara. Na'am. To fa subhanallahi. To a dakata. Ya isa. Ai ku kun faɗi naku,
su ma sun faɗi nasu ko? To mu yi la'akari da dukkanin abin duk da babu lokaci ku ɗan yi haƙuri mu ɗan taƙaita abin. Idan kuka lura da wannan matsala, kowanne gari akwai abin da ke damun shi. Haka ne? Sannan yawan mata a cikin gari, shi ma wannan musiba ce. Kowanne gari suna fatan a ce matayensu an aure su. Kowanne uba yana fatan ya ga 'ya'yan shi ya aurar da su. Kowanne yaya yana fatan ya ga ƙannen shi mata an aurar da su. Haka ne ko ba haka ba? To idan kuna da irin waɗannan matsalolin, ya kamata, sannan akwai wata magana da ta faɗi wanda ta isa ta kama hankalin duk wani mutum. Take cewa kun fi son ku je waje ku ɗauko matar da ba ku santa ba ku san asalinta ba. Kuma wannan abin da ya fi faruwa kenan. Domin ta waje ɗin nan ƙila kallo ɗaya kai mata, ƙila a gidan biki aka haɗu, ƙila a kaza aka haɗu, sai dai ka hau mota ka tashi ka je kai fira ko kuma ka aika a ɗan bincika maka, amma wannan ta gari ta taso a gaban idanka, ka san gidansu, ka san tarbiyyar gidansu, ka san islamiyyarsu, ka san makarantarsu, ka san malaminta, ka san komi nata. To ina ga hakan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka fahimci cewa wancan mutumiyar kirki ce. In ka ga saɓanin haka, to wani abu ne kuma da Allah ya ɓoye shi wanda kai kuma baka san gaibu ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan nukta ɗin ko wannan formula ɗin wurin neman matar da za ka aura, ya zanto ka sanya addini farko, ka fahimci su wane ne iyayenta, su wane ne ƴan uwanta, su wane ne makarantarta, su wane ne malamanta, ka san komi. To da izinin Allah ni kaina ina fifita auren ta gida shi yafi akan zuwa waje aje a auro. An gane ko? Saboda wannan na gidan akwai abubuwa da yawa. Idan ka aura kai ma za a zo a auri kanwarka. Idan ka ƙi aura ka ce waje za ka fita, to kai ma fa shi ma wancan da zai zo ya auri kanwarka ta gari, shi ma waje zai fita. Za a bakku da 'yan matan, su kuma su kishin gari za su aure 'yan matansu. Don haka in dai irin wannan ta kama, babban abin da ake sawa a farko shine addini. Ka lura da addininta, ka lura da ɗabi'unta, ka lura da komi nata. In tana gari za ka san duk wani abu nata da ainihin zirga-zirgarta, da ɗabi'unta, da ƙawayenta, da gidansu, da malamanta na Islamiyya, da zurfin haddata, da komi da komi. Amma in dai ba a yi haka ba, aka ce to kawai zuwa za a ɗibo, ko za a bi kyau, ko za a bi wane ne, to za mu yi ta faɗawa cikin wannan matsalolin da muke faɗi. Sannan abu na ƙarshe, nukuta ta ƙarshe ga kuma matasa masu neman auren, ko da a gari ɗin, wasu na cewa wulaƙanci ke gare su na gari ɗin. To da yawan mu muna yin wani abu, muna zuwa mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Ba yadda za a yi, ɗan jarinka da abin da kake juyawa bai wuce naira 100 ko 200 ba, shine abin da kake kasuwarka. Sai ka je ka samu wata yarinya 'yar gidan Alhaji wane, wanda zanin kawai da ake ɗinka mata a sallah ko a ankon ƙawarta yana iya, babanta yana iya zara naira 30,000 ko 40,000 ya siyo mata zanin anko. Da sallah yana iya kashe mata 150 a iya kayan da zai haɗa mata na kayan sallah. Kai kuma gaba ɗaya jarinka 200 ne, kai kuma ka ce wai wannan ƴan gidan Alhajin wanan kai ita za ka je ka ɗauko. Auren jari kenan. Kaga ba za ta kalle ka da mutunci ba, magana ta gaskiya. Amma idan ka je inda kake gani cewa wane ko da ba mu zo daidai ba, to in Allah ya yarda ko da ban fi su ba, to ba su fi ni ba. To insha Allah za ka samu karamci, za ka samu mutunci. Amma so da dama a aure yana buƙatar mukafa'a, yana buƙatar daidaito. A matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, to ni ma in tafi inda suke da ƙaramin ƙarfi. Kana da ƙaramin ƙarfi, ka tafi gidan babban ƙarfi, to za ka ɗauko abin da zai gagare ka. Dole ta addabe ka. Ta zo gidansu, ƙila gidansu da shayi da ƙwai da wane ne ake karyawa, da ɗan dankali da doya da ƙwai. Duk ɗan bayan kwana biyu ana musu farfesu na ɗan kan rago, kan akuya, kan wane ne. Ana yin ɗan wasu wane ne abubuwa iri wannan, ba a kwana 3 ba a ci nama, kuma ƙila je ka ɗiba kawai ake yi a tukunya. Kai ko ƙila sai ai wata 2 baka iya samu an samu wata larabar da aka dace, aka samu kuɗi masu kyau, ka bi dare. Ka san laraban ma in ta yi kyau, to ba zai siyo da rana ba, sai da daddare irin yayi sauƙi ɗin nan.
sai a je a samu wasu ragowar kasusuwa malam sai a zo da su. To kai kuma sai ka zo ka ce wai kai dole sai waccan yarinyar, tsakani ga Allah ba kai makanka adalci ba. Amma idan muka yi mukafa'a din nan muka bi irin wa'inda suke ƙasa da mu, wallahi tallahi akwai matan da in kuka je murna ake, kamar wane yau shine ya zo neman ƴan mu. Saboda me? Saboda kun fi su duk wani abu. Su suna cikin talauci ne. Sai suka ga wani ai ya fi su arziki, ya fi su kaza. Sai ya tafi can. Sai su ji daɗi cikin murna su ɗauki ƴar su baka. Ita kuma ƴar tana cikin girma, a gidansu ana ba ta rai fes ne. Kai kuma yanzu an kai matsayin da kana sai mata a tamfar 5,000. Jinta take kamar an tsamo ta daga wuta an sanya ta a aljanna. Ba za ta san, tsoron take ta yi abin da zai fusata ka, saboda in ka rabu da ita ka san inda za ta koma. Amma kai yanzu tana gani fa kawai ka bubbuge mata samari, ga wane ga wane ga wane, ga matsayin gidansu, ko da ta koma wahala take sha a gidanka, ba za ku zauna lafiya ba. To da haka in dai za mu sa wannan sharaɗin ko wannan ƙa'idar a wurin neman aure, da izinin Allah za mu samu sauƙi. Mutum ya bi mukafa'a wurin neman aure. Ban ce ba a samu ba, irin wannan abin da ka sani ana samu. Kana iya zuwa ka ɗauko wadda take gidan talaka sosai tutub, kuma ta zo ta addabe ka, wata ma ka kawo ta tana cikin wahala ka kawo ta cikin jin daɗi, amma ta hana ka sakat kai ta shiga cikin bala'i.